yalba na ka sai ta zafu ma wanda kadai ya tuba ta ai masa shi daya ne ya tantanta ni da ya annaba zan yi wa ba ni ma annabi zan yi wa ba ni ma annabi zan yi wa ba wa za ku yi wa ba mu ma annabi za mu wa ba to kuma tashi dukan mu mai himma dukan mu yi wa annabin Allah special birthday na ka sai ka samu wanda kadai ya tamba ba ai masa shi daya ne ya cancanta ni dai annabi zan yi wa ba ma ya akai amar murna babu ya saman annaban Allah shi lare girma a kona ka sai ta malama ayyuwa annaban Allah dube irin girma na Allah ubayi ta kowa a sai na abdallah dube shahada a sai ka ban amsa shi na gani a gaban sunan Allah Rabbu tabaraka kara tsiran ka gun daya wanda kake kira barkunin ka kara kadar ta yardar ka gunsa da ala a yanzu ya sanya sahabbai ya auliya rabbu yan ahababu kasa su duka jin samun sidi sharif mazan aiki mai ibadar wasilar salam ni dai annabi zan yi wa ba ya assalama ka dai daga amma inda kake mu yi maka domin ka ba mu cikar himma da imani duk salamar mu yi ta gaban ka ba mu da inda ama a baiwar ka kai za mu yi wa babatin shirka yan ahababu a yau muke baki domin farin ciki da zauwar ka kuma annabi za mu wa ba wani na ba'adi wa matarsa ga wani kona akan yi wa ɗansa ga wani mata na yi wa kansa ga wani can zai yi wa budurwarsa ga wani can ma zai wa babansa ga wani na yi wa abokinsa kowa na yi wa masoyinsa mu kuma za mu wa annabin Allah Malam soyayya ake bata ko kuma dan atana da alkai ko kuma dan tuna baya tarihi ko kuma dan burga bisa tsari ko dan faranta rai da alkai ko dan kula fici na tasiri inda yi murna a ne ta kyan bata tilas mu yi wa annabin Allah special birthday na ka sai ka samu wanda kadai ya tamba ba ai masa shi daya ne ya cancanta ni dai annabi zan yi wa ba wanda ya samu alkhairi ya samu ne dan masoyin in kaga kyautatuwa a addini ya zo ne daga gun masoyin mu hali in kirki in ka same ta malamu ce na yi gun masoyin mu wanda yake zaka yake sallah ya ce haji gun masoyin duk kuma wanda ya samu aljanna ya samu ne dan masoyin mu in ka kiwa annabin Allah zaka yi wa bakar harka ko kuma kai fa'atin da ba tsari ko kuma kai taron bakar shuka ko kuma kai wa a ranakun mako ko kawa turawa da makari malam magagun gaskiyar harka sai ka yi wa annabin Allah kuma annabi za mu wa ba ina gani to wadar cikin sallah ga sunan Allahu gana sai ai musulunci isai da sunansa zantan Allah sai a bakinsa ba haji sai dai a birninsa zancan suna ne hadisinsa karshen tsira ne a haifarsa kai ne kamshi zan yi wa salawatullahi alaika rasulallah mai sarari ne dan gidan sidiya ma'aiki ka yarda da ni ka kuma karba aiki na dan girman ka dan matsayinka dan martabar ka sai da Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam